You take note. Yes, lallai a tabbatar da cewa an samar da wani force wanda zai tilasta zuwa makaranta din nan, kuma matukar ba a yi haka din ba ya zama akwai doka da za ta yi aiki akan iyaye musamman. Right? Any contribution game da maganar education free kuma compulsory, domin ba kyauta din ba lallai kasance dole a wannan jiha. Duk mafiya yawan matsalolin da muke fuskanta a wannan jiha, kashin bayan abin shine jahilci. Jahilcin nan shi yake samar da talauci, talaucin nan shi yake kawo rashin zaman lafiya da aikata crime da sauransu. Right? So wannan shine kaso ga ran nan kana magana akan transport. Ranka daɗe, sai dai shawarar da nake son in bayar, na ɗauka ma shi kwamishina na transport zai yi bayani. Akwai motoci da ake ɗiban yara ake kai su makaranta, ya kamata a ce wannan motoci an duba su an ga yadda za a daɗa inganta abubuwa. Haka ne. To abin da za a yi transport, a yi kokari a rubuta memo na duk abin da ke bukata wanda ya shafi transport, wanda za a gyara. In akwai bukatar ƙari wanda za su rika ɗiban yara zuwa makaranta da mai da su. To your excellency sa already dama muna da wannan sanin a ƙasa, kuma duk idan muka kammala insha Allah za mu gabatar wa mai girma gwamnati. Rubutu shi ne. So kuma game da ainihin wannan doka, ina kwamishina na information. Lallai kasance kin tabbatar da an yi amfani da media houses wajen jan kunnen iyaye da duk wanda zai kawo wannan doka ta mu cikas za mu yi dilin da shi. Right? Allah ya taimaki mai girma excellency. Insha Allah za mu iya iyawun don ganin komai ya tafi daidai. Allah ya ƙara lafiya. Your excellency, kamar yadda mai girma kwamishina ya magana akan maganan waɗansu malaman makaranta suna zuwa suna an san yara 'yan ƙananan kuɗaɗe haka. So muna bi a social media muna kallon yadda abubuwan sun yi yawa, 'yan ƙananan maganganu suna fita. To ya kamata mai girma gwamna a tsaya a binciki wannan lamari domin a duba a ga an yi tackling ɗin wannan issue ɗin akan magana amsan ƙananan kuɗaɗe hannun ɗalibai 'yan makaranta suna kawo ko kuɗin tsintsiya ko kuɗin alli ko kuma wasu dai kuɗaɗe haka irin na PTA, kuma bayan ka ce an soke wannan gwamnati mai albarka ta soke wannan abubuwan. It's very serious. Ina ganin wannan ma for your information, ke kwamishina na yan labarai ki tabbatar da cewa wannan ma an ja kunnen masu wannan halayya. Right? Ba za mu zauna ana ta shirme jiha an ɗebi unqualified teachers wajen 1000 kaza suna cutar da 'ya'yan mutane ba su san abin da suke koyawa ba, an ɗebi kawai sakarkaru wanda wasu ma ba su yi makarantar ba. Ya za a ilimi ya ci gaba? Mun sallame su, mun nemi qualified teachers, waɗansu kuma suna ta surutai suna kawo abin da ba su san ko me ba zai yi ba. Mun samar da azuzuwa isassu ko muna kan samarwa, kuma an nemi qualified teachers, kuma teaching materials yanzu kamar yadda kai commissioner na education ka bani report cewa komai soke, and kuma make sure cewa ba zama za a office ba, ka tabbatar da kai da permanent secretary da daraktoci ana zuwa surprise visit makarantu da shauransu don a tabbatar da komai is on the ground. Right? Ina ganin ba wani abu sai mu closing ko saboda zan yi tafiya, kuma deputy lallai make sure cewa komai yana tafiya in order. Right? So rabaran sai a yi closing prayer ko? Za mu yi addu'a da sunan Yesu mai cetonmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan abu wanda yana faruwa na kidnapping, Allah ya sa an daina yin shi. Da sunan Yesu mai ceto, Allah ya amsa mana addu'a na magana ilimi da kai, ya ƙara ma karfin gwiwa a yi shi. Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki. Wannan ma ai ba ne yawa bane yanzu nan za ka tashi. Talatuwa yawa fito Talatu. Kin ga ruwan yau ba ma yawa, daga kin je kin sayar kawai yake da gida abin. Mun gan shi leda ɗaya ne ma zan zuba miki, ba wani mai yawa bane. Mama wata ta yi wata magana ɗazu a wajen talla. Ta ce me? Ta ce wai gwamnati ta mai da ilimi kyauta. Ta rabu da ita munafuka, ƙarya take miki.
wata gwamnati ce za ta mai da wani ilimi kyauta? Kinga duk wannan faɗi tashi bar nake saboda ke nake yin shi. Yau dan mu samu mu tsira da mutuncin mu a ɗan tsinci ɗaya biyu a yar miki. Auren kin yi tashi haka za mu tafe mu ji kunya? A'a wallahi in zaki zage dantse a nemi kuɗi ki zage dantse a nemi kuɗi. Ruwan nan dai gashi na leda ɗaya ne. Da kin sayar ki dawo kin ji ko? Kar ki biyo wannan uban naki mai matacciyar zuciya ke ba ki kashe taki zuciyar mu tare mu zauna mu abin nan. Ƙarya take miki. Kawai dauki ki tafi. Ba wani abin nan ba wata gwamnati za ta ba da wani ilimi kyauta an kaga danka ya karatu yanzu kudin ka ne. Tashi. Kai Jume. Ai mun ji abin da kika he ko? Saboda haka ka sha wai ya tafi makarkata ko? To ba za ki je ba. Ke, hai ki tafi gurin kyanu ko? Hai kai kuma ka je ka dauka faranka ka tafi. To ai makaranta dole ne aje. Makarantar banza? Sai ki sha ya rayu makarkata? Makaranta ce ta banza? To a radi ba za ki ba. A'a mu makaranta ba ta banza bace a wurin mu. Kaga. Saurara ka ji. Shanu dole ka kama saniya ka sayar ka biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta saboda mu mun san muhimmancin makaranta. Hai da ibani mu kai. Hai a radi ba za mu sai da bale ba. Hai ba za mu sai da dule ba. Sake ba za mu sai da ita ba. Hai hukuma na dan sanin ko kika he a sayar ko saboda kana so zaka hi kudi ko hai to kwalelan ka to dole ƴaƴan mu su yi karatu a dole ke yi mana to aradu kan hai aradu ƙaryan ki ta hi ƙarya ko aradu kan handa ibani ma to min ma in ja hata kiyo kai kake aradu kan hai kuma dole ne ka je hai ki je ki dauki sanda haka kurum sai ke karatu to ba za a yi ba to wallahi sai an je makarantar kuma dole ne a sai da shanin aje ku rabu da shi kai karka ki magana mahaifi ce ka je ka kula mai da shanin ke ma ki dauki fura da nonon ma da yake magana wani fura da nono ko fa fura za mu sha mu a cikin gidan nan da tsala muke sha ba ma a ba mu kindirman mu sha da shi sai dai a je a sayar kuma wallahi in na zuce wata rana sai na sa dukkin farfasa koran a titi kin zubar da su mu ga yadda za a yi jigon rayuwa ilimi ne wasu ba su gana ka ba Alafa goro mai zaki nake muku tallansa. Ilimi jigon rayuwa ilimi ne. Ayyana kare da kore yawe. Haba kawata menene haka? Dan Allah tsaya. Sana'ar goron nan da ke ga nake yin shi. Wallahi Allah idan biki na tashi kaf an wannan sai kun yi mamaki wallahi tallahi. Haba dan Allah bai kamata ba ki ringa wannan yawon tallan kina ta ihu kowa yana jinki. Kamata yake koma makaranta. A ki ce mun ka in yi to wai akwai mai baka ne da zaki ce mun ma ka in yi sana'a? Haba kawata ai karatu gaske ne idan kika yi karatu komai zai zo miki da sauki. Babu abin da fa yafi ilimi fa a yanzu a halin da ake ciki. To ai kin san ne aure karatun danci ba in ne aure ai karatun danci ni na sani. To in kika yi karatun ma in lokacin bikin ki yazo babu abin da ba za ki ba. Dan Allah dan annabi ki daina wannan. Kai ni ne ma wallahi ma da na tsaya ma nake biye ki ma nake kula ki ma na ma shiga sabgan ki ma dan Allah ki je ki. Dai ba zan fasa gaya miki gaskiya ba. Salamu alaikum. Jummai. Wa alaikum assalam. Ya ne ka shigo da wani hausuni kana ta wani ihu sai ka ce gani menene? Ina yarinya nan Talatu take? Au. Na aike ta wajen nika. Kin san Allah Jummai ki kiyaye ni. Wannan kuturin munafincin naki ba zai kai ki ko ina ba. Ni in ce kada ki sake dora wa yarinyar nan tallar ruwa amma da na fita sai ki faki ido ki dora mata tallar ruwa. Haba da Allah mai gida ya kake so da mu ne? Makarantar nan ta yi firamare nan ko? Ta yaki jahilci kuma sannan abin da za mu ci ma ba za a nemo mana ba kenan? To abin da kuka ci gagara ku yayi? Kin ga ni yata so nake ta yi karatu. Kin gane? Ba wai talla ba. Kuma wallahi in baki kiyaye ni ba. Wallahi ranki zai baci. Da kake har ita zan saita ku. Ka saita ma a gidan aro? Naga gidan nan ma faro aka ba mu muke zaune. A haka. Wallahi ki kiyaye ni. Kin ji dai na faɗa miki.
in kuma kinki wallahi ranki in yi dubu sai ya ɓaci. Kar ka sake ka fasa min bokiti a gidan nan. Shekaran jiya na je gidan dillalai na siyo shi. Kuma kudin tallafiya wata da su na saya. Sannan kake kokarin ka ce ba za a dora ta. Wallahi ƙarya kake malam a gidan da sai an gito. Baba. Wa kin san me yasa na dage nake so in yi karatu? Sai kin faɗa. Wallahi so nake in yi karatu in zama likita. Da in ringa taimaka muku kuma in taimaka wa al'umma. Kai. Ta. Amma fa kin yi tunani mai kyau. Ikon Allah, dama kina da wannan tunanin? To masha Allah. Haka ake so. Kuma Allah Ubangiji ya baki sa'a akan da yake. Amin. Allah ya bada sa'a, Allah ya taimaka. Allah kuma ya sa babanku ya biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba. Allah ya taimaka. Dan wannan niyyar taki in har Allah ya biya bukata to gaskiya za a ji daɗi ba kaɗan ba. Na ji daɗi. Sai dai abin da nake so ki taya na addu'a. Ki taya na addu'a Allah Ubangiji ya sa babanku ya yadda ya ƙarasa biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba da karatun. Tunda dai ana ta fama. Kin ji ko? Yawwa. Kin ga yau dama. Yau ne ranar ɗaukar adashin nan da gidan Yahanasu. To yau ni za a ba zubi. Allah. Ki je ki ce mata ta baki. Amma fa kakki yadda ta bada rabi ta ce za ta bada rabi dan ni na sanya Hanasu ɗan rigima ce. Yawwa ki gaya mata ki ce ta bada kuɗin gaba ɗaya amfani zan yi da su. Kin ji ko? Maza kar ki tsaya ki saurari kowa. Ki karɓo ki tafi. Ina nan ina jiran ki.